Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood akan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau muna so za mu yi magana akan yanda zaka yi sa fingerprint a cikin WhatsApp ɗinka. Sakamakon ana ɗaukan bayanan sirri na mutane, wasu sukan yi connection, akwai yadda ake connection ɗin WhatsApp ɗin mutum zuwa wata waya a riga ganin chatting ɗinsa. Wannan dalili ne yasa WhatsApp suka sake fito da sabon hanya wadda za ka yi protecting ɗin WhatsApp ɗinka ta yadda babu wanda zai ɗauki bayanan sabonka ba tare da shaidar ɗan yatsanka ba. Da farko idan kana so za ka shiga wannan tsari sai ka je Play Store. Idan ka je Play Store sai ka yi searching WhatsApp ɗinka. Idan ka yi searching WhatsApp, idan ba ka yi updating ba za ka nuna ma update, in kuma kai zai nuna ma open. Idan har ka yi updating shi kenan sai ka koma baya. Ina riga na yi updating ɗin nawa, sai ka koma baya sai ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka sai ka je ga wasu abubuwa nan guda uku, sai ka taɓa, sai ka je setting, sai ka je account, sai ka je privacy, sai ka yi ƙasa kaga akwai fingerprint, sai ka kunna shi, sai ka sa ɗan yatsanka sai ka seta. Kaga shikenan zaka iya sa shi immediately, zaka iya sa shi after 1 minute, zaka iya sa shi after 30 minutes. Idan ka koma baya haka to kaga yanzu WhatsApp ɗina ba zai buɗe ba sai na saka ɗan yatsa na. Da haka babu wanda isa shiga WhatsApp ɗinka idan har ka riga kai wannan ba tare da izinin ka ba. To mun gode, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Sai mun sake dawowa a karo na gaba.